To kamar yadda na faɗa a wajen taro, na ba da alƙalaman su da 'yan ta'adda da 'yan jihadi da aka gama da su da kuma wanda aka kama da kuma iya mutanen da muka yi ƙoƙari aka saki. Kuma na ba da lissafi na jigajigan jigon 'yan ta'addan nan manya-manya wanda su ma aka gama da su, wanda ba a taɓa yin irin wannan ba a tsawon wannan lokaci. Irin sunaye irin su Ali Kawaje, Halilu Sububu, Buhari Nyadi, ga sunan da yawa barkatai wanda aka gama da su. Kuma na ba da wurare da ba sa biyuwa ko kuma ake samun matsala ta biyuwarsu, wanda yanzu hanyoyin sun buɗe. Kuma na ba da wurare wanda